mansa gidansu inda za ka bar wayarka wutan tocinta a kunne da gangan ka kama hanyar tafiya gida kafin ka isa gida sama da mutum 10 sai sun ma magana sun ce tocinka ba a kunne yake. Amma inda za a ganka da sigari duk an ba wanda zai zo ya ce zai maka nasiha. Haka ne ko ba mutum yana hawa kekensa ko standard malam standa iya matsalar keken ta kada shi ta kashe shi amma ba za ta hana shi shiga aljanna ba. Amma wannan laifin zai iya hana shi samun rahamar Allah. Jama'a mun fahimta? To idan irin wannan gyaran ne kowa ya iya. Haka ne sai makatocin wayan gaba a kunne. Amma inda za a gan shi da wata a wani gu da bai dace ba, shi wannan da zai iya kiran shi ce mishi wani ka kiyaye wannan abin ba daidai ba. Kana da iyaye, kana da mutunci, iyayenka suna da mutunci, kaza nan kuma sai dai a koma ana gulmansa. To kaga ai an yi abin da ba shi ya dace.